We are working to prevent Iran from enriching uranium, and we maintain our right to defend ourselves. Muna aiki tuƙuru don mu tabbatar da cewa mun hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran ci gaba da sarrafa makamashin nukiliya, mana makamashin uranium, wanda da shi ake sarrafa nukiliya ɗin. Kuma za mu ci gaba da kula da matsayarmu da kuma 'yancinmu na kare kai. Ita ma wannan gabar bari mu duba ta. Wannan ra'ayin Isra'ila ne kai tsaye. Press TV ta rawaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Abbas Arachi, ya bayyana cewa uranium enrichment will continue with or without deal with US or Iran withdraw from negotiation. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya bayyana cewa shigowa tare da sarrafa makamashin uranium zai ci gaba ko da yarjejeniya ko ba yarjejeniya, ko kuma Iran ta fice daga cikin yarjejeniyar ma gaba ɗaya ko tattaunawar da ake tsakaninsa da Amurka. Kun ga anan buƙatar Isra'ila bata biya ba. A nan wurin ƙarya ta shigo ciki kenan. Netanyahu ya ci gaba da cewa all areas of Gaza Strip will be under our control. We change the pace of Middle East, limited Hezbollah capabilities, toppled the Assad regime government, and shattered the axis of evil led by Iran. Dukkanin ɓangarorin zirin Gaza zai kasance ƙarƙashin ikonmu. Za mu canza tsarin siyasar gaba ta tsakiya. Mun takaita aikace-aikacen Hezbollah, mun barar da gwamnatin Bashar al-Assad, mun kuma lalata sansanin shaidanu wanda Iran take jagoranta. Babban abin la'akari a nan shine, bayan shigar waɗannan kuɗaɗe na Larabawa cikin Amurka, Netanyahu ya fito da manufarsa cewa zai yi mummunan mamaya a yankin zirin Gaza. Kuɗaɗe da za a sai sojoji na haya da na cikin gida kyauta ya shigo wa Isra'ila. Makamai sun shigo wa Isra'ila, saboda haka za a yi wannan mission ɗin. Kuma Laraba sun biya wannan kuɗin aikin ne kawai. Abu na biyu ya ce za su canza tsarin siyasa gaba da tsakiya, kuma sun takaita aikace-aikacen Hezbollah, sun kuma barar da gwamnatin Bashar al-Assad, sun kuma tarwatsa dandazo na shaidanu wanda ya kira sa haka, wanda kuma ya ce suke ƙarƙashin jagorancin Iran. To tambaya anan shine, duka da suwaye ya amfani wurin cimma wannan manufa? Waccan Qatar ɗin da yake cewa zai mayar da ita ƙasar makiya a wurinsa, to da Qatar ɗin da aka yi amfani gurin barar da gwamnatin Bashar al-Assad ta hanyar ɗaukar nauyin hakan. Idan mun duba rahoton bayanan sirri na hukumar leƙen asirin ƙasar Sin da ta bayyana cewa daga Qatar aka ɗauki nauyin biyan waɗannan al'amura. Sojoji da aka rika biyan su biliyoyin kuɗaɗe duka Qatar ce, kuma da kuɗin Qatar aka yi amfani gurin biyan waɗannan sojoji na Siriya. Sulhun da aka yi tsakanin Hezbollah suwaye suka rika kai goro suka kai mari akan lalle sai an aminta da wannan sulhu. Su ɗin ne dai waɗannan Larabawa, Saudiya da kuma Qatar. Kun ga anan tufka da wawara ta zo. Asiri fa iya fitowa. Ya ci gaba da cewa, we hold the Biden administration responsible for our inability to achieve absolute victory in Gaza due to the export ban to Israel. Mun ɗora wa gwamnatin Biden alhakin rashin samun isasshiya wadatacciyar nasarar da muka samu a Gaza saboda takunkumin da ya ƙaƙabawa Isra'ila na fito da makamai daga Amurka. Bayahude ne, yadda Joe Biden ya rika tura ƙasar Amurka a cikin rami saboda ya kare wannan ƙasa, amma yau sun ɗora mai nauyi na faɗuwarsu da kuma rashin nasarar da ba su samu ba. Dama ya faɗa musu yana cewa babu wani shugaba da zai zo da zai muku abin da ne muku. Netanyahu ya ci gaba da bayaninsa a gaban manema yaɗa labarai na duniya. Trump's Gaza's displacement plan is genuine. It could change the face of the Middle East. Netanyahu ya ci gaba da cewa tsarin da Trump ya zo da shi na kwashe mutanen Gaza daga Gaza gaba ɗaya da raba su zuwa Jordan da Masar, wannan shiri fa da gaske ne kuma a kansa ake, kuma wannan zai ƙara canza yanayin siyasar gaba ta tsakiya, inji Netanyahu. Nan ma 'yan uwa abin da za mu lura da shi anan shine Masar da Jordan su ne aka ce za su ɗauki kaso mafi tsoka na mutanen Gaza. Saudiya da Qatar da Dubai su ne za su ɗura kuɗinsu dala biliyan 50 da wani abu domin gina Gaza. Har yanzu dai ana tare da Qatar ɗin da yake cewa zai ƙaddara ta a matsayin enemy, kuma komai iya dangane da su ɗin. Saboda haka shiri ne kawai. Shi dama na faɗa muku bai iya makirci ba. Bari mu tsaya a nan, za mu dawo Isra'ilan domin ya ƙara yin wani press conference ɗin inda ya gabatar da bayanai na gaskiya ba na ƙarya ɗin ba. Bari mu tsallaka Europe. Ranar 20 ga watan Mayu na wannan shekara, jaridar Cradle ta rawaito cewa ko da yake kafin in tafi wannan rahoto akwai wanda ya fi shi muhimmanci. Jerusalem Time
a ranar 21 ga watan nan ta rawaito cewa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, yana iya ƙoƙarinsa wurin sarrafa Turai, musamman manyan ƙasashen Turai, wanda ake kira European Powers. Isra'ila ta bayyana cewa Macron ya yi amfani da ƙwarewarsa ya sanya hannu a siyasar Germany, ya kuma ƙara sanya hannu a siyasar Amurka, a siyasar wato Birtaniya, inda ya kasance ƙasashen Faransa, Germany da kuma Britain suna ƙasan siyasarsa, kuma yana juya su yadda yake so. ‘Yan uwa, inda matsalar take, Macron, wato Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, da na Germany da Prime Minister Stemmer na Ingila, dukkaninsu sun ƙware a makirci, sun iya makirci ƙwarai da gaske. Amma shi Netanyahu bai iya ba, saboda shi mutum ne mai izza, bai iya makirci ba. Al'amarin ba zai musu daɗi ba gaskiya. Ranar 20 ga wannan wata, jaridar Cradle ta rawaito cewa British sanction on Israel settlers and the companies for violating Palestinian rights. Birtaniya ta ƙaƙabawa mazauna wato mutanen Isra'ila mazauna ƙasar ta Britain da kuma kamfanonuwansu takunkumai saboda samunsu da aka yi da hannu wurin take haƙƙin ko kuma ‘yancin Falastinawa. Britain consider imposing sanctions on Smotrich and Ben-Gvir. Jaridar Moscow News ita ma ta bayyana cewa Birtaniya tana ƙoƙarin ƙaƙabawa ministan kuɗi na Isra'ila wato Smotrich da kuma tsohon ministan tsaron cikin gida Ben-Gvir takunkumi, shi ma duka akan zargin take haƙƙin Falastinawa. Moscow News da kuma RT News da Megatron da Sprinter da Current News Report sun rawaito cewa duka a ranar 22 ga wata jiya kenan 17 European countries are considering imposing sanctions on Israel, according to Belgian Prime Minister. Ƙasashe 17 da ke cikin Europe sun bayyana ra'ayinsu na a ƙaƙabawa ƙasar Isra'ila takunkumi. Wannan bayani ya fito daga bakin Prime Minister ƙasar Belgium. Wasu suna zargin wannan ya biyo bayan rahoton da RT News ta rawaito cewa Israeli soldiers open fire on European diplomatic delegation at the entrance of Jenin refugees camp in West Bank. Sojojin Isra'ila sun buɗe wuta akan jami'an diflomasiyyar Europe wato Turai. Wayannan wakilai na diflomasiyyar Turai a hanyar ta shiga yankin Jenin ko kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yankin West Bank na Palestine. Wasu na ganin wannan ne dalilin da ya sa aka fusata. Amma gaskiyar magana ba haka abin yake ba. Yanayi ne na tattalin arziki ya yi musu yawa. Suna buƙatar ci gaba da hada-hadarsu na kasuwanci a ruwa, amma yamane sun hana su. Kuma an yi duk mai yiwuwa gurin tarwatsa yamanan nan, al'amarin ya ci tura. Har ma Amurka da kanta ta hagara wannan aiki. Ita ma neman sulhu ne tsakaninsu da ita. Kuma sun gano Amurka sosai, kuɗinta kawai take nema, ta ƙulla alaƙarta da su, ta samu damar wucewa da kuma haɗa kuɗaɗenta. Kuma sun ga ribar da Amurka take samu, tiriliyoyin daloli da wanda za a ɗauki lokaci shekaru za a ɗauka gabanin a tara su. Amma a ƙanin lokaci ta hanyar wannan siyasa ta Donald Trump ya samu waɗannan kuɗaɗe, su kuma suna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Kuma ba abin da ya haɗa su da wannan damuwa sai tsayawa Isra'ila da suka yi. Tattalin arzikinsu fa iya rushewa matuƙa. A gefe guda suna kallon tashin hankali yayin da suka ƙi sa hannunsu a yakin, masifa za ta same su ƙwarai da gaske. Domin idan an kayar da Isra'ila, to za a zo a kayan musu, kuma za a shiga cikin al'amarinsu baki ɗaya. Amma idan Isra'ila na tsaye, to su ma suna tsaye, Laraba suna tsaye. Duka al'amura ne da za a yi amfani da su domin gudanar da al'amuran yau da kullum, kamar yadda aka saba zaluntar mutanen duniya, musamman Afirka, Larabawa da kuma mutanen Asia. A ɗauki arziki a kai shi Europe da Amurka, nan ne kaɗai wurin shakatawa duniya. Europe sun zo da wata manufa yadda za su taka wa Amurka birki, amma ta hanyar amfani da wayo da makirci. Gurin da ba kya so, mu nan za mu ce muna so. Gurin da yake so, nan za mu ce ba ma so. Lokacin da Trump ya zo da maganar haɗe Canada da kuma yankin Greenland wato yankin Denmark, idan ba ku manta ba, Europe sun haɗa kai gaba ɗaya tare da Canada da kuma wannan yanki gaba ɗaya. Sun haɗa kansu guri guda, sun hana Trump cimma wannan buri nasa. Haka magana sulhun Amurka da Rasha akan magana Ukraine, shi ma na in suka sake ya iya kulla wani abu ya nasara ba tare da su ba, to al'amarin su ya lalace kenan. Nan ma suka yi kokari suka yi iyayen su, al'amarin har yanzu ya ki tafiya. To wannan ma kudaden nan da yake ta karba a hannun Larabawa, kuma sun san cewa manufar Larabawa shine a bada wannan kuɗin don rushe mutanen Hamas baki daya. To a nan gurin ma sun bayyana a matsayin masu adawa da wannan tsari. Ba don Allah ba, ba don suna ƙaunar Hamas ba, ba don suna son musulunci ba, a'a don sabawa tsarin Amurka da kuma tsarin cimma burin siyasa.
Ingila da Faransa da kuma ƙasar Canada sun yi wani bayani mai matuƙar ɗaure kai a hukumance kuma suka yi bayanin cewa dole ne a kafa ƙasar Palestine a kuma ba da cikakken ‘yancinta, a dakatar da zubar da jinayen nan haka, kuma bayan wannan magana kai tsaye da suka yi sun biyo bayan ɗora wa Isra'ila sanction da aka ba mata takunkumai, wanda hakan ke nuna kamar da gaske suke wannan maganar. Wannan kamar al'amari ne da zai sa su ma Larabawa su ce saboda me ake haka, su ma su gaito su don su karɓi nasu raba. Allah ya sa jama'a kuna gane karatun sosai. Da alama Hamas ta ji daɗin wannan rahoto, ta ma ɗora akan shafinta cewa Hamas welcome US, UK, Hamas welcome UK, France and Canada statement. Hamas ta yi murna da bayanin da ƙasar UK wato Britain da kuma Faransa da Canada suka yi akan cewa lallai a bata cikakkiyar 'yancin ƙasarta, a kafa ta a matsayin ƙasa a kuma dakatar da zubar da wannan jini. Sun kuma kaddara Isra'ila a matsayin 'yar ta'adda mai kuma kisan ƙare dangi. Jama'a ina fata kun ɗau hannu, kun gane me Europe suke bukata a wannan lokaci. Saboda wannan balahira, Prime Minister Isra'ila, kamar yadda na faɗa muku, ba shi da haƙuri. Ya kirawo taron gaggawa cikin dare inda ya bayyana martaninsa ga waɗannan ƙasashe guda uku. Jaridar Megatron ta wallafa cewa Netanyahu attacks on UK, France, Canada and Germany after they win him for the atrocity in Gaza. When mass murders, rapists, baby killers, kidnappers, thank you, you are on wrong side of justice. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi kakkausan suka ga ƙasar Birtaniya, Faransa, Canada da kuma Jamus akan cewa bayan sun soke shi sun kuma zarge shi da cewa sun kuma ja kunnensa akan cewa yana kisan kiyashi a Gaza. Ya ƙara da cewa masu kashe mutane, masu kashe yara, 'yan garkuwa da mutane, anan fa iya nufin mutanen Hamas. Ya soke su da cewa sun marawa gurin da bai dace su marawa baya ba, kuma sun bawa adalci baya. Subhanallah, lalle duniya babu gaskiya. Gashi da bakinsa. For these neo-Nazis, Free Palestine is just today's version of Heil Hitler. They don't want a Palestinian state. They want to destroy the Jewish state. They want to annihilate the Jewish people who've been in the land of Israel for 3,500 years. I could never understand how this simple truth evades the leaders of France, Britain, Canada, and others. They're now proposing to establish a Palestinian state and reward these murderers with the ultimate prize. Well, for 18 years, we had a de facto Palestinian state. It's called Gaza. And what did we get? Peace? No. We got the most savage slaughter of Jews since the Holocaust. You won't be surprised to learn that Hamas thanked President Macron and Prime Ministers Starmer and Carney for demanding that Israel end its war in Gaza immediately. Hamas was right to thank them, because by issuing their demand, replete with a threat of sanctions against Israel, not Hamas, these three leaders effectively said they want Hamas to remain in power. They want Israel to stand down and accept that Hamas's army of mass murderers will survive, rebuild, and repeat the October 7th massacre again and again and again, because that's what Hamas has vowed to do. I say to President Macron, Prime Minister Carney, and Prime Minister Starmer, when mass murderers, rapists, baby killers, and kidnappers thank you, you're on the wrong side of justice. You're on the wrong side of humanity. And you're on the wrong side of history. To ‘yan uwa bari mu leƙa kuma yankin Yemen, Yamanai mutanen Allah, su ma mu ji a wani hali suke ciki. Duka wannan balahira da ake, Yamanan ba su canza matsayinsu ba na tsayawa mutanen Gaza. Za ku ji kowane lokaci idan za su kai hari suna jaddada manufarsu ta kai wa'annan hare-hare, inda suke bayyana ta kamar haka. This attack is for the oppressed Palestinian peoples and their mujahideen, and in rejection of the crimes of genocide perpetrated by Zionist enemy against our people in Gaza Strip. Wannan hare-hare muna yin su ne saboda ababen zalunta mutanen Palestine da kuma mujahidansu domin turjiya ga zalunci da kuma kisan kiyashi da ake musu wanda Yahudawa ko Sahiyoniyawa ke yi makiya Allah suke yi akan ƴan uwanmu mutanen Gaza. Sanda za su gabatar da bayaninsu bayan da suka kai hare-hare suna maimaita wannan niyyar tasu, kuma suka maimaita cewa bayan sun yi nasara abin harinsu ya kai inda suke so, sukan ce al-mautu lil Isra'il, al-mautu lil Amurka, Allah'ata adal Yahud, labbaika ya Aqsa. Mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga Amurka, la'anar Allah akan Yahudawa, labbaika ya Aqsa. Ana ɗakin Allah mai alfarma Baitullahil Maqdis,
Yamanai sun ɗauki matakai guda biyu, sun kai mummunan hari jiya a wannan makeke kuma babban airport na Isra'ila wato Ben Gurion. Kuma ‘yan uwa mu gode wa Allah domin sun yi nasara. Akwai tarin makamai da Amurka ta kawo wannan ƙasa ta Isra'ila domin a bambame wa'annan bayan Allah. To Allah cikin ikonsa bai ba su ikon kwashe wa'annan makamai ba. Akwai su da yawa a wata ma'ajiya da ke wannan airport na Ben Gurion. Kuma alhamdulillah wannan makami mai suna Yafa ballistic missile ne ya sauka a daidai wannan guri kuma ya tarwatsa wa'annan makamai. Alhamdulillah mun gode Allah. ‘Yan uwa mu ce wa Allah alhamdulillah. Matakan Yamanan bai tsaya a nan ba ‘yan uwa. Yamanan sun ɗauki wani mataki mai tsauri ga Isra'ila. Wannan mataki kuwa shine sun yi banin ɗin babbar cibiyar tattalin arzikinta ma'ana Haifa. Haifa shine babban birni wanda yake ɗauke da kaso mafi tsokan tattalin arzikin ƙasar Isra'ila. Manya-manyan port ɗinta da mashiganta da depot na manta da manya-manyan kamfaninnikanta duk a nan wurin suke. Yamanan sun ƙaƙaba takunkumi da cewa duk wani kayayyaki ko na shiga ko mai ko abinci ko ruwa ne za a ɗauko in dai a zai nufi wannan wuri to sun sami takunkumi kai tsaye za su bambame shi. Saboda haka hatta haɗe-haɗen magunguna da kemikal da ake haɗa magani da abinci da duk wani abu da yake kaiwa da komowa ke shigowa ta wannan gurin to yanzu Yamane sun bambame wannan guri sun kuma rike shi. Duk wani abu da ya taho zai shiga wannan yanki shi ma ya zama nama. Wannan zai ƙara durƙusar da Isra'ila kuma zai dakatar da al'amuranta. Kamfanukanta da yawa za su daina aiki saboda daga nan ne suke samun kayayyakin masana'antu, suke samun sinadaran da suke juya al'amuransu da shi. Hatta abubuwa na yau da kullum za su yi matuƙar ƙaranci a ƙasar. Sai dai Larabawa su kyale ba, ko da sun toshe can to su za su buɗe ƙofofinsu za kuma a ci gaba da turo musu kaya kyauta. Ko kuɗin mota da za a riƙa biya na trucks wallahi Isra'ila ba biya take ba. Isra'ila ba ta biyan waɗannan kuɗaɗe, Larabawa ne kawai suke tura waɗannan kuɗaɗe a kuɗinsu saboda gatan da take da shi a wurinsu. Bayan sun kai wannan hari Yamani mutanen Allah sun ƙara da cewa our operation will continue until the aggressions against Gaza stop and the blockage is shift. Za mu ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare har sai zalunci da ake a kan ‘yan uwanmu mutanen Gaza an tsaya, sannan sai an buɗe musu ƙofofin shigo da abinci, sannan mu ma za mu buɗe muku ƙofofin shigo da naku abincin ku mutanen Falastin, ku mutanen wato Isra'ila. A nan dai an toshe wa Isra'ila ita ma abin da ta toshe wa mutanen Gaza. Daga Yaman bari mu shiga kuma Iran, su kuma mu ga me ake toyawa a wannan ƙasar. A jiya majalisar Iran ɗin ta amince ta kuma sa hannu akan yarjejeniya da ta shiga tsakanin Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran din, wacce aka sa mata hannu tun ranar 16 ga watan Disambar shekarar da ta gabata. Wannan yarjejeniya ce wacce ta shafi al'amura da yawa, da ya shafi harkar soja, tattalin arziki, tsaro, social life da kuma wasu al'amura da yawa waɗanda lokaci ba zai bada damar tattauna su ba. Amma dai kamar na yi bayani mai ƙarfi, mai faɗi kan wannan dokoki da kuma alaƙoƙin da za su bayu da kuma ingantar su yayin da aka fara amfani da wannan doka. Wannan agreement da kuma dokoki za su share tsawon shekara 20 ana gudanar da su tsakanin wannan ƙasa ta Iran da kuma ta Rasha. Kamfanin dillancin labarai Reuters ya rawaito cewa oil price jump in report that Israel preparing to attack Iranian nuclear facilities. Traders fear any attack could threaten crude supplies from Iran, the third largest producer in the OPEC group of oil exporters. Wannan kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa farashin mai ya ɗaga ya yi tashin goron zabi sakamakon rahoton da duniya ta samu cewa Isra'ila na shirye-shiryen kaiwa ƙasar Iran hari a dashar makamin nukiliyanta. 'Yan kasuwa tun ji tsoron wannan hari zai iya haifa ko kuma zai iya taɓa hada-hadar mai ko ɗanyen mai da ke tsakanin ƙasashen duniya. Ƙasa ta uku mafi girma da take samar da mai a cikin jerin ƙasashen masu arzikin mai wato OPEC a ce ta tsaya ko ta samu matsala. To kawo kun ga kenan abin da take samarwa ba da samar ba zai jawo man duniya ya karanci kuma farashi ya ƙara tashi domin man zai yi karanci. A nan babban magana anan shine in ba irin wannan lokaci ba ta ya za ka gane cewa Iran ce ta uku a cikin manyan ƙasashe masu fidda mai a duniya? In ba irin wannan ba a ganewa. Yaushe Iran ta zama wannan? Yaushe ta zama ta uku a cikin masu fidda mai a duniya? Kada ku manta, ita ce fa ta biyu a cikin masu fidda gas a duniya. In ba irin wannan al'amari ba hali ka sani. Wannan dai ya samu ne sakamakon BRICS. BRICS ce ta bada wannan damar. Wannan man da take fitarwa sun fahimci cewa zai karya tattalin arzikin duniya, zai kuma karya
farashin man na duniya gaba ɗaya, gwanda a bata adadin da take so ta samu, a bata don ya zama akwai control a kasuwar. Dole aka ƙarawa Iran ɗin lissafi, aka ƙara mata yawan adadin abin da ake bata, sakamakon an doɗe man sata da yake shigowa daga wasu gurare. Man da ake fito da shi, a tsallako da shi don cinikayya da Europe, daga yankin gabar da tsakiya, Yamanai sun bambame. Wannan ya ba Iran damar ƙara adadin manta domin shigar da shi zuwa ko'ina a duniya. Nata baya haruwa, na wani kuma za a iya harasa. Wannan kasuwanci ne da Rasha da China da kuma Iran suke gabza shi, sai kuma ƙawayen da suka ɗauki ɗawainiyarsu ko kuma suke tare da su. Akwai rahoton da CNN ta wallafa a jiya, inda take cewa the US is also prepared to help Israel to attack Iran. The US is stepping up intelligence collection to be prepared to assist Israel leaders to decide strike on Iran. CNN ta rawaito cewa Amurka na shirye-shiryen tallafawa ƙasar Isra'ila ta yadda za ta kitsa hari na gaggawa a kan Iran. Amurkan ta shirya masana fikirarta don su taimakawa Isra'ila, yayin da Isra'ilan ta shirya ta kuma yanke shawarar yin hakan. Wannan iya nuna Amurka na shirin zamewa kai tsaye ko kuma gaba da gaba da kai wannan hari da kuma ɗora Isra'ila akan wannan layin kai tsaye. Amma Sayyidi Muhammad Marandi babban jami'in siyasa ne, masani akan har al'amuran yau da kullum, mai fashin baki akan harkokin siyasar Iran, ya bayyana cewa US doesn't need intelligence if their strikes the Zionist regime will seek US support relying on verdicts on Turkey and the Persian Gulf. If strike occur, Iranian will combine true promissory with something for more brutal. Sayyidi Muhammad Marandi ya ce Amurka ba ta da buƙatar tura wani ɗan asiri ko kuma jami'in fikira domin tallafawa Yahudawa don kaiwa Iran hari. Za ta yi amfani ne da sansanoninta da suke gabata tsakiya da kuma Turkiyya. Sansanoninta da suke yankin tekun Fasha da su za ta yi amfani don ta kai wannan hari. Saboda haka ba ta da buƙatar wani shirye-shirye ko kuma tura wasu mutane na musamman don yin haka. Idan kuma wannan hari ya tabbata, to ina sanar da ku cewa Iran za ta mayar da martani, za ta ƙara akan promissory ɗinta alƙawari na uku, kuma abin zai kasance mummuna, zai kuma zubar da rayuka masu yawan gaske. Sayyidi Muhammad Marandi ya ƙara da cewa Jordan, Turkiya, Egypt, Azerbaijan, Morocco, and the UEA, United Arab Emirates, continues business as usual with Israel. Ya faɗi haka ne, inda yake cewa ƙasar Jordan, Turkiyya, Egypt, Azerbaijan, Morocco da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Dubai suna ci gaba da kasuwancinsu kamar yadda suka sa. Ya faɗi wannan ne daidai lokacin da wayancan hare-hare suka yi tsanani, aka fara ƙone yara, ƙananan yara suna ihu yayin da wuta take cinye daman jikinsu, wanda wayannan ya nuna wayannan ƙasashen su ne suka ba da damar a yi hakan. Iran ɗin dai ta ƙara tsaurar tsaro a bodarta da Pakistan tare da samar da tazarar mita 4 ta katanga, ma'ana katanga mai tsayin mita 4 a matsayin danger area, saboda ana damunta da shigo da ƙwayoyi, 'yan ta'adda na tsallakowa da kuma fasakaurin kayayyaki suna tsallako mata. Dama dai kun sani idan babu hanyar da za a yi yaƙe ta za a shigo ta wannan yanki. To 'yan uwa zan takaita a nan, amma kafin na ƙarasa zan sanar da ku wasu muhimman abubuwa guda uku. Yanayin analysis da muke da shi akan waɗannan yaƙe-yaƙe 'yan uwa. Gaskiyar magana, al'amura za su ƙara zafin gaske, yaƙi zai ƙara faɗi, wuta ta ƙara tashi a wasu guraren ma da ba a san da su ba. Za a ga wasu abubuwan da ba a gan su ba gaskiya. Sai mun yi haƙuri, amma dai daga ƙarshe za a samu nasara, domin kwaranya waɗannan jinaye za a samu afuwarsa insha Allah. Wutar yaƙi za da bai da hankalinta gaba ɗaya tsakanin Europe, yankin Larabawan nan, Isra'ila da kuma Iran. Abubuwa da yawa za su yi muni ƙwarai da gaske. To amma dai abin da aka fi buƙata gare mu shine addu'a, kuma alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne za mu yi nasara, kuma mu ne masu nasara, kuma lokacin nasarar mu ne, lokacin samun nasarar mu ne, su kuma lokacin faɗuwar su ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of truth. Dr. Abba Al-Bashir.